Mukhtaru manzan tsira. Babban bauta Allah in bancin kai maulana. Shi yasa na zo a gare ka gani da babban kokona. Mukhtaru manzan tsira. Rabbi ka ƙaralin ka salati gun manzo ma'aiki guna. Mukhtaru manzan tsira. Sa'alai da daga ashabu masu biyarsa dare da rana. Shakti jani shakti jilani da barhama kaji babban ubana. Mukhtaru manzan tsira. Shaksani ina gaishe ka bani barin ka ya maulana. Mukhtaru manzan tsira. Tare da Shehu Adam mai gobir hadimi ne na nabina. Na gaishe ka sufi khalifa ta si ushi yayi renona. Mukhtaru manzan tsira. Ya bani gani gare ka ka ƙarar san abin farina. Mukhtaru manzan tsira. Shi ne shugaba a gare ni Muhammad da ya manzona. Sarki ne ga duka halittu waye wanda zai yi banina. Mukhtaru manzan tsira. Kuma ka kishi aika ta babu wurin da za ka kwana. Mukhtaru manzan tsira. Nan duniya ka shaida baka da wanda ke maka rana. In kuma ka misa da dalili sai na fito ka gane butuna. Mukhtaru manzan tsira. Albarkar gwanin yake ci annabi mai kyawun suna. Mukhtaru manzan tsira. Na faɗi bashar aluba dan ba nake can a garina. Sallu ala nabi alkhairi al-mukhtar mai cetura. Mukhtaru manzan tsira. Baban Fatima zul izi wanda yake cire na arana. Mukhtaru manzan tsira. Ya mai tambarin launaka wanda ilahi yayi masa suna. Gane gaban kaɗa habashiru na tsuguna da ɗan kogona. Mukhtaru manzan tsira. Da kai na shagalta kowane loto babu dare na biyu ba rana. Mukhtaru manzan tsira. Na ji an kira domin ka take nake barin uzurina. Amsa kiran ka shine a imma ga ɗan halak akan manufana. Mukhtaru manzan tsira. Wanda ya so mu mitul kauni baya musu cikin zance na. Mukhtaru manzan tsira. Allah habibullahi dan Abdullah daga Amina. Ni ma na shigo a cikin system na yabanka ya manzona. Mukhtaru manzan tsira. Na san wanda du ya rike ka da gaske ya wuce aikuna. Mukhtaru manzan tsira. Domin kai makagi yake yin sassaucinsa ya manzona. Kai ne rabbana ya ce in an so shi a bi ka gwanina. Mukhtaru manzan tsira. Sannan bin ka ai riba ne mai tsafta mace raina. Mukhtaru manzan tsira. Sannan rabbana yanta mu cikin wannan watan Ramadana. Ai Musa ni na zamdan malam na lisina a gonka gwanina. Mukhtaru manzan tsira. Salamu alaika ya sulju da annabi da kai ne gwanina. Mukhtaru manzan tsira. Ya madar tamami rasulillah kai ne abun faharina. Baban fanewa da harkai ya bani barin ka ya maulana. Mukhtaru manzan tsira. Na baka umi da abana kannai na da mayayyena. Mukhtaru manzan tsira. Bani da wanda ya kai ka annabi da faman cikin lamarina. Komi zani in yi dan Allah koko dan kai gwanina. Mukhtaru manzan tsira. Kadai kake mani zuciyata har da dukkanin gabaina. Mukhtaru manzan tsira. I love you Shamsu Zakir ni ne ke yaban maulana. Annabi shugaba mashukuru baban Fadima maulana. Mukhtaru manzan tsira. Abu Bello baban Abdu annabi mai da daɗin suna. Mukhtaru manzan tsira. Muhammadu Ahmadun Hamidun annabi shugaba gatana. Nurullahi sarurullahi taqiyyullahi ya maulana. Mukhtaru manzan tsira.
kiyama Ahmadu annabi bani ɗakin kwana. Ibrahimu alhashimu Allah ka daɗa min ƙauna. Al-Mukhtaru manzan tsira. Sannan haddasan Zahra'una na Salima al-Qiblana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Assalamu alaikum manzan Allah baban Fatima Raihana. Dukkan abin da ya dame ni gunka nake ta kai kukana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Abuwa gare ni na zibi duk da irin munin halina. Al-Mukhtaru manzan tsira. Yan mata ta kan zama rauni duk sadda zangami ke gabana. Yarda ka sana amma biyanka dan daraja tana na amina. Al-Mukhtaru manzan tsira. Kai mun irin kyautar nan da za ni zarta sa'annina. Al-Mukhtaru manzan tsira. Kurina a masu yabanka ni wa ka saka sunana. Sharif Ibrahim baban su faɗin mato daga nan nake ban kwana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Ka gaban ka na Aisha Ahmadu mai cikakken suna. Al-Mukhtaru manzan tsira. Sababban ilahu ma'aiki kai ka tsire halittu rana. Bani ba rashi tun da kullum kai ne ke cikan kokona. Al-Mukhtaru manzan tsira. Bayan kai na biyil kairi ban kallon akwai a gabana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Kai man sutura kai wa ummi sannan kai kawa babana. Bayan hidimar kama aiki babu abin da ke a gabana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Dan darajar sahabbanka annabi yarda a koda yaushe mulana. Al-Mukhtaru manzan tsira. A gurin sharif Mukhtar sharifi ya hayyani sunana. Ya kairil anami masoyin Allah sannu da hagwanina. Al-Mukhtaru manzan tsira. Na zaɓe ka tun ba kowa al-Mustafa muradin raina. Al-Mukhtaru manzan tsira. Ya maganin dukan matsaloli dan Allah riƙen hannuna. Dukan so idan ba naka ba bai kai so bani a gurina. Al-Mukhtaru manzan tsira. Sirrin san ka ya zuljudi ga mu gaba mu ya manzona. Al-Mukhtaru manzan tsira. Ya mai ba da kyauta cikin taskar Allah ka bani ka suna. Domin kai kake yin yadda ka so a cikin ta ya shugabana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Ni bawanka ne armaya umai koyan yaban manzona. Al-Mukhtaru manzan tsira. Kayo sallama gare ka ma'aiki karɓi baban nana. Na so in yi ma baitoci sai dai ba sani a gurina. Al-Mukhtaru manzan tsira. Amma in ka so ka amince sai in yo yaban maulana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Na san ba a nema abunka a ce sai an ji magatana. Ka baiwa mutum har dabbobi sun san da kai masu rana. Al-Mukhtaru manzan tsira. Ba ta kyautar annaba har kyauta yake ta aljanna. Al-Mukhtaru manzan tsira. Nabi sanya ƴan isnaini kusan ka a can cikin aljanna. Ni ne aminu na yi yabanka a zanguna masu son ka